Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan gidan mai albarka na Habib Tech Media, wanda kuke kasancewa da ni dan uwanku Habib Abdullah. A yau addu'ar da muka zo da ita, addu'ar yabo ce ga Allah subhanahu wata'ala. In aka ce yabo ga Allah subhanahu wata'ala, ma'ana godiya gare shi. Domin Allah subhanahu wata'ala shine ya ce, ka gode masa shi kuma zai ƙara maka. To ana karanta wannan addu'a ne domin yabo ga Allah subhanahu wata'ala, domin ya ƙara yi maka ni'ima akan wacce ya yi maka. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabansa, tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki. Amfanin yin wannan addu'a ce, kalma ce da take da nauyi a sikeli. Ana samun lada mai yawa a tattare da ita, kuma za ka ga buɗi a gare ka insha Allah. Muna godiya sosai da yadda kuke bibiyar wannan gidan namu mai albarka. Muna godiya sosai a koda yaushe, ku yi mana subscribe tare da na ƙura ta yadda da zarar in mun saki sababbin shirye-shiryenmu za su iso gare ku.